cimma makurar duk matsayi mataki na ƙarshe. Shahid ya Huzaifa kayo dubar mu ma mu riske ka. Ka cimma makurar duk matsayi mataki na ƙarshe. Ya shoda Shahid ya Huzaifa kayo dubar mu ma mu riske ka. Ilahi da sunayenka a yau nake fara zance, na shuhadan da suka yi zara kuma sun kadace, sun ba da rai komai nasu domin itace. Na Islam yayyo tsaiwa kan hakan yau sun zama shuhada. Ya shuhada salati maras adadinin kawa abban su fati, har 'yan gidansa a sasu gaba ɗaya a halal baiti. Shawa Ahmad Tijjani da Diyali na yi santi, ɗan fodiyo Nasir Kabara alkaulahi duka a har hada. Ka cimma makurar duk matsayi mataki na ƙarshe. Ya shoda Shahid ya Huzaifa kayo dubar mu ma mu riske ka. Nai sallama a gurin abban mu baban Nusaiba, Sayyid cikakken jagoran da ke kau da zamba, da tsayuwar daka akan addini mu gaida abba. Dodon Yahudawa da bani Isra'ila jigon shwada. Ya shwada tafiya ta addini mun kama hanyar ta kenan, kuma ba gudu kuma ba ja baya aikin mu kenan. Sai an tabbatar da tsayin tutar Islamu sannan an baiwa al'umma damar tafiya akan turbar shuhada. Ka cimma makurar duk matsayi mataki na ƙarshe. Ya shuhada Shahid ya Huzaifa kayo dubar mu ma mu riske ka. Ka cimma makurar duk matsayi mataki na ƙarshe. Ya shoda Shahid ya Huzaifa kayo dubar mu ma mu riske ka. kullum ƙasar ma'ana tauye mu tsabar mugunta, da mun yau batukan addini sai dai mu kwanta. Wahabiyanci aka yi a ƙasar mu ya za mu manta, da gwagwarmaya kan addini wata rana za mu zamo shuhada. Ya shuhada da jinin shahadaddu tutar Islam ta rayu, wata rana addini zai zama ba wasu marayu. Allah ya samu cikin shahada mu ma mu rayu, a cikin amincewar Allah wata rana za mu zamo shuhada. Ka cimma makurar duk matsayi mataki na ƙarshe. Ya shuhada Shahid ya Huzaifa kayo dubar mu ma mu riske ka. Ka
cika alkawari Huzaifa turba ka zauna, hanyar da Shahid ya dora mu dan kau da barna. Yau gashi ka samu shahada jinin dan Amina, Shahid ya Huzaifa ka yau duban mu ma mu zam masu shahada. Ya shahada Allah ya ba mu irin damar kuma ma mu sama, mu zamo cikin shahada mu ma mu kauce wa kyama. Akwai 'yan uwa da iyaye yau jinjina suke ma, ni ciki Bakir fata na zam cikin layin shahada. Ka cimma makwarar duk matsayi mataki na ƙarshe. Ya shahada Shahid ya Huzaifa kayo dubar mu ba mu riske ka. Ka cimma makwarar duk matsayi mataki na ƙarshe. Shahid ya Huzaifa kayo dubar mu ma mu riske ka. Ka cimma makwarar duk matsayi mataki na ƙarshe. Ya shahada Shahid ya Huzaifa kayo dubar mu ba mu riske ka. Shahid ya Huzaifa kayo dubar mu ba mu riske ka.